Assalamu alaikum, barkanku da haka. Sannan kun ga mun kwana biyu ba mu yi muku wani application ba. To wallahi ayyuka ne suka yi yawa sosai shi yasa mu amma yanzu na gano mana wata application mai matuƙar muhimmanci. Na tabbatar da wannan application din zai burge ku kuma sannan zai kawatar da ku sosai. Kar ku ce na fiye ku da surutu, mu shiga mu ga cikin application din. Yawwa wannan application din da kuke gani wani application ne mai muhimmanci sosai. Application din da shi ake kira da wallpaper. Wannan application ne temporal paper ne, kamar yanzu mutane da yawa in suna cikin tafiya kuma suna so suna daddanna wayansu, to wannan application din zaka shiga zaka yi wannan din shi a fiskar wayanka, kana danne kuma sanan kana ganin gaban ka, kana ganin background din gaban ka daga dama. To kar ku ce na cika ku da surutu, mu je mu ga cikin application din. Kafin mu sai cikin application din, please ku mana subscribing a wannan tasha mai suna Ritona TV, saboda hakan ne zai ba mu gamsasshiyar mu dinga kawo muku abubuwan da kuke so sosai a cikin wannan application din. Wannan application din kamar haka, bayan ka shigo ka bude kamar alal misali zaka je Play Store, saboda mu riga da mu downloading din wannan apps din. Amma abin da zaka yi an ka je, zan ajiye wannan link din wannan application din ina in ya zafi ku taba. Abin da zaka yi shine guda ɗaya, ga application din wannan apps din. Idan ka shiga wannan application din, bayan ka shiga cikin application din kamar haka, ba ku ga abin da zai yi. Bayan ka shiga haka zai nuna maka, gashi nan abin da zai nuna maka zaɓi guda ɗaya da zaka yi shine guda ɗaya, zaka zaɓi na biyun nan. Ba shige shi kamar haka. To application din yana da ban mamaki sosai. Ka gani kun gani wannan shine cikin application din, kun gani to alal misali ka sa shi start ba, bayan ka sa shi start ka gani komai zaka yi ya kasance ya zama yana cikin wayanka. Komai zaka yi ka gani kashi, kuma zaka iya amfani da shi, kana amfanin ka da shi kuma sanan yana nan dinka. Wanda